Yayin da ake ci gaba da fama da matsalar tsaro a arewacin Najeriya, gwamnan jihar Sokoto, Aminu Waziri Tambuwal, ya ce akwai buƙatar shugaba Muhammadu Buhari ya saurari jama'a, ya ɗauki matakan da suka dace domin kare rayukan al'umma. A wata hira da muryar Amurka, Aminu Tambuwal ya faɗi wasu matakan gaggawa da ya ce ya kamata shugaba Buhari ya ɗauka domin magance matsalar tsaro. Ana ɗaukar mutane ba su ci ba su gani ba, ana satar mutane. 'Yan bindiga daɗi suna shiga ƙauyuka, baka san hawa ba baka san sauka ba, su harbe ka har lafiya, kuma abin nan ƙaruwa yake yi idan ka kalli dukkan waɗannan yankuna na sassanu na arewa. Idan ka ji kudancin Najeriya, ga su kuma irin nasu abin da ke faruwa, kusan ƙasar ko ina sha'anin tsaro ya taɓarɓare. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Mun yi ta zama da shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, muna ba shi shawarwari, kuma ni kaina mun zauna na ba shi shawarwari, kuma da su kansu shugabannin jami'an tsaro na wannan ƙasa a lokacin da suka zo Sokoto, na cewa akwai buƙatar na farko dai a sake salo na yadda ake wannan yakin da kuma yadda ake ƙoƙarin dawo da tsaro a cikin Najeriya. Na biyu, waɗanda ke aiki yanzu a sake ƙara ba su tarbiyyanta ta aiki, don aiki matakan da suke ɗauka ba sa biyan bukata, wanda ya nuna cewa akwai abin da ba sa yi wanda ya kamata a ci suna yi. Na uku, albashinsu da haƙoƙinsu a tabbatar da ya kai gare su a kan kari. Na hudu, kayan aikin da suke aiki da su a samu musu na zamani wanda suka fi ƙarfin na abokan gaba. Na biyar, a yi amfani da kimiyya ta zamani ta yadda yau in ana son a ganmu da ni da ku a nan daga Amurka ana iya ganin mu. To me yasa muka ba za mu iya amfani da wannan na'urorin in yau wani ɗan ta'adda ya ɗauki mutum yanzu an san yadda za a yi a gan shi a bi shi a kama shi ba. Abu na shida, a tabbatar da cewa an zaƙulo masu kishin ƙasa waɗanda za su zo a sa su aikin nan. Jami'an tsaro sun karanta kowa ya sani menene wahalar ɗaukar ma'aikaci wanda ke da sha'awa a sashi ya zama jami'in tsaro. Ni ba santa ba sai ka je Amerika ka sayo shi ba, shi kan shi ɗan ƙasa ne, yana nan ya ce ya yadda yana so a bashi aikin nan. Misali a jihar Borno, gwamna ya fito kuma mun sani ya yi ta kira na cewa a ɗauki 'yan jihar Borno aikin soja, aikin ɗan sanda, aikin civil defense, su zo su kare al'ummarsu. Me ye wahala a ciki? A wannan gwamnatin tarayya ta gaza, a wannan sha'anin tsaro gwamnatin tarayya ta gaza, kuma shugaba Buhari ya kasa ɗaukin matakin da ya kamata ya ɗauka. Mafita, ina kira gare shi a matsayin shi na shugaba wanda talakawa musamman masu rauni suka je suka zaɓe shi a matsayin shugaba, ya yi Allah ya tsaya ya aikin shi, ya saurari mutane, ya ɗauki matakan da mutane ke gaya mishi na cewa su ne daidai da za su kawo gyarawa da inganta tsaro a cikin wannan ƙasa ta Najeriya.